Wannan shine kangon da na gansu sun shiga. Yon alaji da fatan ka taho da bindiga. Ina ɗauko wannan ɗaya ta ƙasa a daka. Oga mu shiga ta ƙofa ko mu hauka tanga. A'a ku jira kan mu shiga mu ga najasa. Nasga ga su can sun fito da sun rufe fuska. Wait, let me talk to you brothers. Me kuka aikata duk ku biyun together? In kun tuna kowa cikin ku ai yana da moda, kuma yana da girlfriend sannan yana da sister. Ya za ku ji a ranku idan hakan aka mata? Si dakata mana karamin kila, an kai wasa yanzu nan zamu maka illa. Da ka ja da mu gwara ka rungumi ka tafila. Mu bi ƙananan yara wannan da shi muka saba, domin a rayuwa da shi muke biyan bukata. Ne makalla su wonin kakka sake saka sister. Wani yau rappers suke wa warning, gashi a zahiri kuma sun yi aiki mai muni. Wasu suna aikata rapping ne because of money, wasu kuma bakin zalunci ne ina tsammani. To kuma menene dalilin ku yau ga ku gani? Da kake cewa ga mu ga kan me zaka iya? Ni ba fara yin rapping ba ma sai da na shirya, sai da na je gun yan bori na karɓi tambaya. Yau ga ka a gaba na kan namun hayaniya, maganganun ka na ɗazu sun sa ni hasala. Kar ka sake saka moda girlfriend da yar uwa. Wata kan dai na wasu banza na ku dukiya. Allah da kansa yace la ta karabu zina, amma ku kun aikata da yara ma ƙanana. Haters bigi yon alaji ku kama su ko rike su. Oga ina gani waɗannan mu danne mu yanka su. Ko mai ta yanka naman jikinsu ɗan ya har su rasu. A'a ku basu yanzu bindiga za ta yi gaba da su, suna da zunubi bana son ma ku jagwalgwala su. Nice guy, a buɗe musu fuska domin al'ummar musu gane su. No, kar ka fara, in kai za ka yi nadama. Dukkanin abin da mutum yake yi to ka sani Allah ma halicin mu gwani yana kishin halittarsa. Kaka ga mutum yana aikata laifi kai masa bidiyo ka kai gaba. In ka ɗau hotonsa ka yaɗa shi a duniya mutuncinsa za ya zuba. In za ka iya hukunci ka yi, in ba za ka iya ba ka kyamace shi ka yi gaba. Wannan magana ce ta annabin mu shugaba. Na zai mun fahimci dukkan abin da ka faɗa. To shiga ku ebo 'yan matan kawai mu yi gaba.